bari mu shiga cikin application. Yawwa ga ne guda uku, za ka ga exit in kana so ka fita, about the app, ga shi nan dai link da sauransu sai kai kansu za ka to ga custom yanayin yadda ake amfani da app ɗin kenan, komai da komai app. To yanzu bari mu fito kai tsaye inda za a samu data. Za ka zo ka danna nan, in ka danna zai nuna ma su MTN 100 MB za ka sa da sauransu. Ga na 9 mobile shi 300 MB ake bayarwa, 9 mobile data. Yanzu kai tsaye za mu shiga na MTN, dan na MTN za mu. In ka danna ga connect ya sa a ƙasa sai ka danna wannan jan connect kenan, kana danna zai ma loading shi kenan ya riga ya yi an baka data. Ga mai buƙatar wannan app ɗin za mu ajiye muku description, wato link na app ɗin a description. In kuka shiga description za ku gani. Da Allah kar a manta a danna mana subscribe, kana kuma danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar na saki sabbin videos za ku gani ba tare da ɓata lokaci. Mun gode da kallon wannan bidiyon.